Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa musulmai baki ɗaya na kaf duniya. Zan yi amfani da wannan dama domin isar da saƙona. A taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba, ita fa gaskiya ɗaya ce, kuma ɗaci gare ta, kuma ciwo gare ta, kuma in ta zo a faɗe ta ko za ta yi wa mutum daɗi ko ba za ta yi wa mutum daɗi ba. Domin kuwa dama ita gaskiya ɗaya ce kuma haka take, tana da ɗaci a cikin zukatanmu ba, tana da ɗaci sosai. Magana zan yi a kan ɗariƙa Izala. Mu ‘yan ɗariƙa, su ‘yan Izala sun ce mana maulidi ba shi da kyau, domin kuwa ba su gani a aya ba, ba su gani a hadisi ba. Ni a fahimtata, ko da a ce babu wannan, shi son annabi da kuma tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tunanina ba sai an ce maka maulidi yana da kyau ba sannan za ka yi. Wannan ita ce fahimtata. Maulidi yana da kyau. Hassali ma duk wanda baya farin ciki da abin da masoya Annabi Muhammad suke yi, wato na maulidi, wannan shi kafiri ne direct. Kafiri ne. Domin kuwa in ba ka da son annabi, ba ka da komai, duk aikinka, duk azuminka, duk ibadarka, duk abin nan naka, kai fanko ne, ba ka da komai, ba ka da komai. So wai haka za ka ji ‘yan Izala suna kiran mu ‘yan ɗariƙa, ‘yan bidi'a, wasu ma kafirta mu suke direct, sun kai mu wuta. Bayan sun manta da cewa wuta da aljanna dukkaninsu na Allah ne. Dukkaninsu na Allah ne. Allah shi ke da ikon ya saka ka a wuta kuma ya saka ka a aljanna. Don haka wani ɗan adam bai isa ya yanke hukunci ba. Bai isa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne kashi na ɗaya.